Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya ji kanta da gafara, Allah ya sa aljanna ce makomata in ta mu tazo, Allah ya sa mu cika da imani. 'Ya'yan karnuka matsiyata masu mugun baki, 'yan naƙi zaman aure, 'yan naƙudar tsaye, idan mun mutu sabida tsinuwa da abin da kuke don girman tsohon babanku ku hana ma mu shiga aljanna, ko kuma ku ce ba musulmai bane ba mu ko wani abu, matsiyata ba ku dare. Ni na rantse da Allah ina kullum addu'a ta wa'annan tsinannun mutanen su manta fuskata a duniya, amma dan masifa na ɗauke kai abin da ya shafe sa, amma wallahi tallahi ba su iya ba. Haka za ku ƙare kullum ta Allah murja ko a gefen silifas ina matsiyatan banza da wofi, 'ya'yan karnuka a sararru. Billahi lazi tsanar da na yi muku haku koma ga Allah ba za ku yi min ita ba, kuma kun gani a ƙasa. Ni gani kuka yi, in za ku ma gane.